gaskiya yanzu na yadda maza yanzu lokacin ku ne. Maza yanzu kun yi tsada. Yaushe za ku sauka ne? Yaushe za ku sauka ne mu hau ne? Kun yi tsada yanda ba kwa tunani. Haba da Allah, haba da Allah. Yanzu kaɗan ne ma za ka ga budurwa tana da saurayi. Haba. Da Allah ku sauka, mun gaji. Dan Allah ku sauka. Ku sauka mu kuma farashin namu ya hau da Allah. Ku sauka da Allah. Mu yanzu farashin mu fa wallahi ya gama faɗuwa fa. Yanzu ku ne on top. Mu kuma yanzu ba mu san ko sai yaushe ba, ko sai wani ɗan lokaci za mu hau. Amma a yanzu dai kam naku ne. Yanzu ku ne kuke wannan, ba mu ba. Ku sauka da Allah, mun gaji gaskiya. Kun yi tsada da yawa. Kun yi tsada. Ku sauka. Haba.